fassara mara ‘yanci. Ita irin wannan fassarar ce ake kiranta da fassara kai tsaye. A irin wannan fassarar akan yi ta ne ba tare da sauyi, ragi ko kuma ƙarin komai ba daga abin da aka tadda na harshen asali. Saɓanin yadda fassara mai ‘yanci take da buƙatar irin wannan ƙwarewa ko kuma laƙanta ta yadda mutum zai iya rage wani abu ko ya ƙara wani abu. Irin wannan fassarar ce ke taka rawar gaban hantsi a kalmomi da ke da nasaba da addini da kuma fannonin kimiyya da fasaha da sauransu. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.